فلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. mun san muna biyu ga karatunmu biyu ga watan Ramadan bayan hijiran annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446 wanda ya yi daidai da wannan lokaci muke karanta littafin Allah shine Alƙur'ani mai girma. Kamar yadda muka sani muna suratul hajji sura ne wanda yake girmama ibadodi na Ubangiji, kuma a karatunmu da muka wuce mun yi tambaya muka ce a falam yasiru guda nawa ne, muka ce guda 4 ne. awalam yasiru guda 44 har muka irga ya cinye mana lokaci ko? To yanzu a falam yasiru din nan da muke ciki akwai wani kissa wanda ya kawo kissan Imamul Baghawi, shi ya hakaito shi daga Ibn Qayyim al-Jawzi. Amma in kuna son kissan bayar, in kuma ba kwa so mu wuce mu ci gaba da rera Qur'ani, to bari mu daga hannu mu ga waye, tunda ɗalibai ne wa suke so a ci gaba da kissan. To gaskiya kun fi ni dabara. To yanzu zan yi a daidai wannan kissa, a daidai wannan aya a falam yasiru fil arabi din nan sun kawo kissa. Wanda ya kawo wannan kissa Imamul Baghawi ya ce Ibn Qayyim al-Jawzi, kun san Ibn Qayyim al-Jawzi babban malami ne a duniyar ilimi, kuma shi Ibn Qayyim ya ce sai dai kun fi sanin shi da shaharansa da Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, shi ne kuka fi sanin Ibn Qayyim al-Jawzi. To amma shi Ibn Qayyim al-Jawzi ya ce rannan na je ɗaukan karatu gwajen malamina Ibn Barr, kun gane, ko ka ce Ibn Abu Barr, Ibn Hubaira, kun ji sunan shi Ibn me? Babban malami ne shi ma a zamanin su ɗin, amma ya riga su Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rasuwa, belle su Ibn Qayyim al-Jawzi rasuwa. To shi Ibn Qayyim din shine yayi rubutun, yace rasuwan wannan Ibn Ubayra din, yace ban taba ganin a zamani na ban taba ganin malamin da ya rasu
aka yi dandazon mutane da ban taba gani ba har na koma ga Allah, wato kenan har zai koma ga Allah. Ya ce a zamanin shi, ya ce ko Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah bai tara mutanen da wannan Ibn Ubayra din ya tara ba. Kamar kuna tambaya me ya faru, ko ba ka ba? Ya ce rannan na je wajen shi neman ilimi, da na je wajen Ibn Ubayra neman ilimi, sai shi Ibn Ubayra din ya ce ina samartaka lokacin ina saurayi. Shi Ibn Ubayra kenan yanzu zai bada labari, ya ce ina saurayi ina ƙauyenmu, kuma wannan duk abu a ƙasar Iraki ne fa. Akan daidai ayan nan a falam yasiru shine Imamul Bagawi ya kawo wannan labari din, ba wai na sako labarin bane na ɗauko, a'a shi Imamul Bagawi shi ya kawo wannan labari. In kun buɗe tafsirin shi daidai a falam yasiru za ku ga magana. Ya ce kawai na je wajen shi zan samu ilimi, zai bani ilimi, to sai ya ɗauko labari, shi Ibn Barri ɗin yana bani labari. Ya ce rannan ina matashi a ƙauyenmu, to kamar a ce ka gama iftida'iya, ai za ka so ka je gaba ko? To saboda haka ya ce to sai shi malamin sai ce bari in je cikin birnin Baghdad, akwai masu ilimi sun fi ni ilimi, zan je in shaƙi ilimi in kokkaɗi ilimi. Kuma kai ɗalibin ilimi ba so ka rena malamai. Duk malamin da za ka samu ilimi ka je ka nemi ilimi a wajen shi, wannan ba laifi ba ne. Ƙarin haske ne, ƙarin makaranta ne, ƙarin ci gaban addini ne. Kar ka ga malami ka rena shi. Kuma shi Ibn Qayyim ya ce to da na je wajen shi shine yake bani wannan labari. Ya ce sai na tashi na ce bari in shigo garin Baghdad, kuma akwai jatumana akwai babana, amma ni ne nake da ƙarfin da nake da neman abinci in kawo musu abinci abin sha, amma ban san yadda zan yi na tafi na bar su ba. To ya ce sai na yi asusu kaman adashe, wato sai na yi asusu na tara kuɗi ina aiki, da na tara ya kai kaman shekara ko sama da haka ko ƙasa da haka, amma dai ya kai shekara. Saboda haka ya ce sai na buɗe wannan asusun, sai na ɗauki kuɗin nan, sai na kasa kuɗin, sai na ba ma mahaifana, na ce gashi wannan ku ci abinci, wannan kuma zan riƙe zan tafi neman ilimi cikin birni, domin cikin birnin Baghdad akwai masu ilimi manya-manya. Iyayen suka sa masa albarka, ba a tafiya neman ilimi. In kuna so ku tafi makaranta ɗalibai, duk lokacin da za ku fita, idan jatumarku tana nan ku ce imana addu'a, ita ce Allah ya muku albarka ilimi, ilimin zai albarka. Kun ji ko? Kar ku yadda. Kuma in kun zo wajen malamanku kuka ɗauki karatu, in za ku tafi ku ce malaman su muku addu'a, Allah ya muku albarka, albarkan zai bi ku. Kun gane? Kuma idan kin tashi da safe, in kin gaida mai gidanki, ki ce mai gida ka mini addu'a, ka mini albarka. Mai gidan ya ce Allah ya miki albarka, albarka zai sauka kanki, zai sauka kan 'ya'yanki. Kun gane? Wannan akwai hikima. 'Ya'ya ku dinga zuwa kuna gaida iyayenku da safe, wannan shine addini. Ke kuma kina da 'ya'ya ba kya tura su su gaida mahaifansu, wannan ba daidai ba ne. To abinda nake so na gaya muku shine Ibn Ubayra ya ce sai na ɗauko wannan kuɗin da na ba su rabi kuma sai na taho da shi birni, ina zuwa na kama haya. Wannan abun hijira lokacin na da shekara 400 ba. Labarin da nake baku wajen hijira na da shekara 400. Shi ɗin wannan shi Ibn Barri ɗin bai wuce ba, don Ibn Qayyim da rabon shi da duniya aƙalla ba zai kasa shekara 700 da wani abu ba, ko 700 ba zai kasa ba. To in wannan hijira ɗin na nan, kaga an samu lokaci da yawa, ko ma shekara nawa ne dai, kaga an samu tun zamanin Ibn Qayyim. Kuma ya riga Ibn Taymiyyah mutuwa, ya riga shi Ibn Qayyim al-Jawzi rasuwa.
yace sai na shigo birni ina matashi ina yin kodago na kama haya in je in nayi kodago wato in naje na dan yin aiki buga sai in dawo sai kuma in je an dauki ilimi. Wannan abin da yake ba mu formula, ɗalibi in zai nemi ilimi ya zama yana da guziri. Idan babu guziri ilimin ba zai samu ba, yunwa kawai ya ishe shi. Duk da mai neman ilimi cikin shi rabi yau a ƙoshe rabi yau da yunwa, kuma ko ka samu ilimin idan ka ƙoshi ka ƙoshi sai bacci. Ba a cin tuwo da yawa in ana neman ilimi, kaɗan ake ci, a ci daidai. Kai baka ci kayi overfeeding ba, kuma kai baka zama kana jin yunwa ba. Ina fata an gane. To ilimi zai dinga shiga ram. Kuma in kana neman ilimi, kowane irin ilimi ka dinga nema kana so, kana shauƙi, kana murna, kana so. Amma ba ana baka ilimi kana haka, kana kallon malaman ma kana raina su, kana cewa in ka kalli malaman ma ka ce dube shi a'a kaza, kana samun malaman ido kana musu feleke, kana musu walakanci, ba daidai bane, ba za ka taɓa yin albarka ba. Allah ya sauka. Shi Ibnu Birri yace sai bayan ya shigo birnin yana cikin neman kuɗin sai harkoki sai ya tsaya cap. Kasa haka duniya take, harkoki ya tsaya. Kuma ƙaninsa daga ƙauyensu sai a turo shi ya zo ya karɓa kuɗi a wajen shi Ibnu Birri ɗin, domin shi yake taimaka ma iyayen, sai a kai musu. A rannan sai aka yi kacibur, shi ke ba ma Ibnu Qayyim labari yake rubutawa. Sai rannan an turo ƙanin ya zo, shi kuma ranan duniyan ta yi ƙullin tonton. Ga mai haya ya matsa mishi yana son kuɗin haya, kuma babu kuɗi. Ya je don ya nemi aikin ƙodago, babu. Ku kuke ganin kanku, shi yasa kullum ina buga muku misali. Yanzu wata a duniya wallahi bata da hijabi kala uku, amma ke kina da hijabin ki kala uku kala hudu, amma wake kina kallon mijinki bai kyautata miki ba, kina kallo wahala kike sha. Wahala kan in baki bin dokokin Allah da dokokin aure kan wahala ka aiki shiga shan wahala. Zaki sha wahala babu lada. Baki bin dokokin aure ki sha wahala, ke baki samu ni'iman duniya ba, ke baki samu kwanciyar hankali na aure ba, ke baki samu zaman abun nan daɗi ba, kuma gashi ki je lahira mala'iku su tattalla miki mari. Ba gara ki je ki kyautata ma mijinki ba, ki misa biyayya, ko da duniyan Allah ya jarrabe ki baki samu kuɗi ba, baki 2-0 ba, saboda kina nema a wajen Allah, kina neman lahira. Mai dabara kenan. Amma kace wai sai ka samu duniya, sai ka samu kuɗi zaka bi Allah, ina kai 2-0. Kace sai ka samu ilimi zaka bi Allah, kai 2-0. Kun gane? Ko da kuɗi ko ba kuɗi ki yi ma mijinki biyayya, ko da kuɗi ko ba kuɗi zauna a gefen shi ki ɗebe mishi kewa, ki goge mishi kafansa ranar asabar ko ladi fas, ki yanke mishi farce, ki koyi yanke farce. In baki iya ba ki koyi tace kai. In kar ki zo yanke mishi farce ki yanke shi, to ki koyi tace kai. Idan baki iya tace kai ba, ki koyi idan ya zo ya zauna ki shafa mishi mai a kafansa, shafa mishi. Goge kafa kam ai ba wahala, ba sai an koya ba. Ran asabar ko ladi nan ki dan zauna ki goge kafa, ki rike abin nan kina gogewa, ana hira, kina dan labari, mai gida ai kaza wancan ma ai mijinta ya ƙara aure, amma kai kam ai na san muna nan tip da taya da ni da kai. Ce ai ni da ke mutuka raba. Ka san mace ta fi so ta dinga jin wannan, to a dinga hiran ana yin wannan. Amma ku ba kwa, waɗansu ba wai ku ba, waɗansu na ce ku ba kwa kyautata ma mazajenku. Su ji da zafin kan cefene ne, ko su ji da zafin kan indomi, ko su ji da zafin kan taliya, ko su ji da zafin kan wato wake, ko su ji da zafin kan masara ko shinkafa ko dawa ko gero ko sukari ko man gyada ko wato ko manja, su ji da zafin ko sayan magi, su ji da wannan ko cefene. Ana wahala, ku kwantar ma mazajen ku hankali, sai ka ga wahalan nan ya zama da sauki. Wata kullum tana nan azumi take yi, kullum. Abin da ya sani ce muku azumi take yi, ma'ana kullum ba ta ƙoshi, kamar mai azumi take.
shi ibn Ubaira sai ya ce hankalina ya tashi, ya ce to amma akwai Allah. Ya ce sai na fita na yi buge-buge ban samu ba, da na dawo sai na ce ma ƙanina bari in ɗauki wato kaya na sutura na sutura na, bari in ɗauka in je in saida in samu ɗan kuɗin da zan sallame ka kai ka tafi, ni kuma zan san yadda zan yi. Ya ba ma mai hayan nan haƙuri, ya ce kwana 3 zai ba shi kuɗi, ya yi haƙuri ya ɗaga mishi ƙafa, sai ya ce masa ya ba shi kwana 3 shi mai gidan. Ibn Hubaira ya ce hankali na ya tashi, na ɗauki kayana na tafi kasuwa, ina yawo ina tallan shi. Kafin na tafi sai ƙanina ya ce a'a, da ba tufafi zan tafi da shi ba, littattafan nan da nake da shi, why not, me ya hana in ɗauki littattafan nan in saida in bar kayana, tunda waɗansu littattafan na iya su na haddace su, me zai hana in yi haka? Sai ya ce ni littattafan nan ina son su kamar yadda nake son karatu, don haka ba yadda zan yi rabu da wannan littattafan, don haka gara in ɗauki kayan sakawa na in je in saida shi. Shine ya ɗauka ya tafi ya yawo a kasuwa, ba a taya ba, hankalin shi ya tashi. Shikenan zafin rana waida zafin rana sai ya dawo. Kusan Iraki din nan tana da tarihi da yawa. Kusan Iblis a wurin ya sauka ko? Iblis a wurin ya sauka. Zan gaya muku har sunan wurin location din, yadda malaman tarihi suka yi rubutu. Saboda haka sai ya ce sai na zo na jingina, na gaji, rana ya dame ni, sai na ga wani ɗan ƙofar gida, ƙofan akwai ɗan alaman inuwa, to sai na ga wani jikin ƙofa. Allah ya rubuta abin da zai rubuta ne, ko kuma Allah yana so abin da zai faru ya faru. A ƙarƙashin afalam ya siru, shi yasa aka kawo wannan, Imamul Bagawi ya kawo wannan kissa. Yace sai na zo jikin ƙofa, bari in ɗan kishingida, domin ina ɗan kishingida na huta, sai in ji tunanin da zan yi kuma ina zan nausa in tafi. Ya zo ya jingina a jikin ƙofar, ashe ƙofar gidan turawa aka yi, ba a sa sakata ba a kulle ba. Yana jingina haka a jikin ƙofar, kawai sai irin ya saki, kasa akwai abin da za ka ɗan saki jikinka, ya riga ya gama sakan jikin shi, kawai shi kenan sai ya ji shi ya tafi, kawai sai ya ji ya tafi cikin gidan. Yana tafiya sai ga wani tsoho yana kwance yana tumurmusa yana juyawa. Shikenan sai ya zo kusa da shi, yana zuwa wajen tsohon sai ya rungume shi, ya ce kana son taimako? Kun ga su da lokacin duniya na kwance, yanzu duniyarmu ya canja, amma duk da haka akwai mutanen kirki. Da yaran makwabta ko fada suke, in ka ɗauki bulala ka cauda ma wannan ka cauda ma wannan, ka rabu da su, sai ka ga iyayen ma sun zo sun maka godiya. Amma yanzu ba haka ba, duniya ya canja. Yaran ma idan ka samu yaran da babu tarbiyya, kana gama dukan su a wurin, yaran su za su maka ashar, tsohon banza, wane ne su ta dura maka zagi. Ba kyau. Duk wanda ya ga mutum da furfura ya zage shi, idan bai tuba ba, ranar lahira sai ya gamu da ukuban ubangiji. Allah ya ce Allah yana girmama mutumin da yake da furfura, ku girmama shi. Ina fata an gane. Saboda haka sai ya je a guje, sai ya ɗaga shi. Da ya ɗaga shi sai ce me kake so, sai ya ce abin da nake so, abu guda ɗaya nake so, ina ga ba zan rayu ba yau ɗin nan zan koma ga Allah, ina ji a jikina, amma abu guda ɗaya nake so ka mini, assignment da zan baka, ka taimake ni, za ka yi mini, ka ɗauki alkawari. Ya ce zan yi maka. Sai ya ce to ina so yau ba abin da nake so a duniya, kafin na mutu yau ina so, na san in Allah yadda zan mutu, amma kafin na mutu abin da nake sha'awa NAB nake so na sha. Kuma bai bashi kuɗi ba, ya ce ka je ka nemo mini NAB duk inda yake, kuma ya ce mishi in Allah yadda assignment din zai iya. Sai ya fita a guje, ya tafi kasuwa, ya je ya nema, saboda babban abun sayarwarsu lokacin
tunda inabi ya daɗe a duniya, saboda haka babban abin sayarwarsu inabi, saboda haka sai ya fita ya tafi kasuwa sai ya samu mai inabi, sai ya ce ma mai inabi don Allah tunda shi bai da ko sisi, ga wannan riga na ɗin, kaga riga nan kaya nan na saye shi lokacin ina walwala, amma wannan rigar akalla zai kai 10 dinari 10, kuma wannan inabinka dinari ɗaɗɗaya ne, to ka karɓi rigar nan kamar jingina, bari in karɓa inabin nan zan je in dawo, in na dawo na kawo maka kuɗinka in karɓi kayana, in ko ban samu kuɗi ba ko ka ciki ta mini kuɗi in bar maka kayan. Ya ce to shikenan ba komai, na yadda. Sai ya karɓa sai ya tafi da shi a guje, ya zo samu wannan tsoho dottijo sai ya bashi. Dottijon ya tsotsa wannan ko ƙwaya ɗaya bai ɗauka ba kuma yana jin yunwa. Dottijon ya karɓa ya dinga tsotsan inabi. Ai kusan inabi akwai mai grapes kenan, akwai mai 'ya'ya a ciki ƙwallo, akwai mai ƙwallo 2, wani mai ƙwallo 1, wani ma babu ƙwallo a ciki. In ka matsa kawai sai ka ji zaƙi, kuma yana daga cikin abubuwan aljanna ne. Waɗansu ma da aka ce annabi Adamu ya ci bishiyan aljanna suka ce to ba bishiya ba ne, shi yaɗo yake yi. Suka ce wannan yaɗon ya yaɗo ne a jikin bishiya, shi ne annabi Adamu ya ci grapes. Malaman tarihi za ku ga sun yi rubutu, wasu suka ce ba grapes ba ne, ɓaure ne, tin ne annabi Adamu ya ci. Wasu suka ce ba annabi Adamu ba tin ba ne, dabino ne ya ci. Wasu suka ce a'a, to in a wajen ai ƙasan yankin wajen ba sa noman dabino, ba dabino ba ne. Aka ce to dabino aljanna ne, za ka ce dabino? Ai aljanna ne, kowane 'ya'yan itace akwai, dabino ne. Wasu suka ce a'a ba dabino ba ne, apple ne. Duk malaman tafsiri za ku ga sun yi maganganun nan. Saboda haka sai tsohon ne ya shanye wannan inabin kap. Da ya shanye, Ibn Ubaira ya ce a'a, yana zaune sai tsohon ya ce matso, sai ya matso. Ya ce kaga wancan ƙarƙashin shimfiɗin gadon nan, wancan gadon, don ya same shi a waje ne a rana. Sai ya ce kaga wancan ƙarƙashin gadon? Ya ce eh. Ya ce je ka ɗauki abun tono ka tona, idan ka tona duk abin da ka gani ka fito da shi ka zo da shi gabana, ba ƙarfi a jikina, ma yau ni na san zan mutu. Da ya zo ya je ya tona kawai sai ga akwati, ana fitar da akwati sai ga gold da zinari. Ashe asalin mutumin mai kuɗi ne. Sai ya ce to bari in baka labari, ga zan yi rubutu, idan na mutu wannan kuɗin ya zama naka, idan mai kuɗin kuma ya zo ya neme ka, na san zai neme ka, in ya same ka ka ba shi kuɗin, in kuma bai zo ya same ka ba har lokaci ya yi, to kai amfani da kuɗin nan shekara, wannan kuɗin gashi na baka, amma ga dokokin kuɗin. Hayya shikenan mutumin sai ya mutu. Da ya mutu kuɗi yana hannunsa ko? Ina so ku gane a darasin kisan afalam yasiru ne, abun nan afalam yasiru shine wannan ya kawo kisan nan. In kun yawo a bayan ƙasa za ku sha mamaki. Kun ga ai daga ƙauyensu ne ya zo Baghdad, daga nan Baghdad ɗin, daga Baghdad ɗin ne wannan abun ya faru, shine yana yawo, shine ya samu wannan ilimi. Wannan sai mutumin ya fita da kuɗin, yana tafiya, bayan ya je ya aje kuɗin sai ya ga kaman a ce a caɓa masu taxi, sai ga waɗansu da doki da abun hawa. Da ya gansu sai ya ce musu, sai ya duba sai ya ga wani mai abun hawan, wato kaman abun hawan tsoho, kaman a ce mashin ɗin ba sabo ba, tsohon mashin. Sai ce bari ya hau na wannan, akwai sabbi akwai tsoffi. Sai ce to tunda abin nan shi baya so ya kashe kuɗi, tsoffin za su fi sauƙin kuɗi, sabon mashin kaga in sabon abun hawa sai kuɗin da ya ga dama zai canka. Sai ce bari ya hau dan daidai din nan, ba za a caje shi da yawa ba. Ya kira mutumin mai abun hawan sai ya hau, suna tafiya da shi, sai ya ɗauko kyauta, wato haƙƙinsa sai ya bashi. Kisan fa yana da tsawo, in ƙarasa ko kuma a ci gaba da karatu?
a wanda suke so a ƙarasa su daga hannu. To gaskiya wanda suke so a ci gaba sun fi yawa gaskiya. Ku yi haƙuri bari mu ƙarasa a gurguje. Ba amma zan yanke waɗansu za mu wuce a gurguje don saboda a samu da wuri, in ba ka ba za mu samu karatu ko aya ɗaya ba. Saboda haka sai shi Ubaira ya ce masa, to kai kana tafiya kana wahala haka, baka da ƴan uwa ne, ga kina ganka kuma kana cikin wahala. Ya ce ai mutane sun zama ba kirki. Ya ce ɗan uwana muke tare da shi, ya gudu mini da dukiya na, ya tafi ya gudu da dukiyan nan, ni da shi sai mun yi shari'a da shi a lahira. Yanzu ban san inda yake ba, ya gudu mini da dukiya, shine ya tsunduma ni kaga na koma wannan sana'an, na koma ka gani kamar a walakance. Amma ni asali na da muna zuwa China, da muna zuwa India, da muna zuwa ainihin Iraq din, wato yankin Sham, muna kasuwanci. Muna da ɗan uwana, to shine zake bada wannan labarin yanzu kuma kenan. Ina da ɗan uwana, muna da arziki tare da shi, mun haɗa muna yin kasuwanci muna yi. Shari'ar musulunci bata hana ku haɗa kuɗi ku yi kasuwanci ba, amma da sharaɗi kada a yi zalunci, kada a yi ƙarya, kuma ya zama ana amana. In an samu riba 10,000 kar a ce an samu riban 1,000 ne a ɓoye, wata rana ma a ce ba a samu ba. Shari'ar musulunci baya so, dukiyan Allah zai cire albarkar shi. Ina fata an gane. Na san mata akwai masu sana'a su dinga yin gaskiya, mamuwa maza mu dinga yin gaskiya, sai Allah ya sa albarka a cikin kasuwancin. Allah ya muku albarka a kasuwancin. To sai shi Ibn Ubaira, tunda yanzu wannan yana bashi labari dan uwansa ya cinye masa dukiya ya gudu da shi, sai ya ce to ka bani labari. Sai ya ce to dan uwana ne muna kasuwanci da shi, mun sauka muna zaune, to za mu yi tafiya inda muka sauka kaman a ce irin guest house ko kuma a ce hotel. Kin san da gidaje ba hotel ake yi ba, sai dai a ce ga gidan saukan baki. Duk bakon da ya zo ya sauka ya gama abin da zai yi, 'yan kasuwa sai su wuce kuma su ci gaba da tafiya. Ya ce to inda muka saukan, sai shi abokina sai ya ce kuɗinmu nan mu raba kuɗinmu nan mu ɓoye a cikin ɗaki, don ni ina ji a zuciya na ban yarda da garin ba, kar 'yan fashi su zo su kawo farmaki zo su kwashe mana kuɗi, amma mu ɓoye waɗansu kuɗin mu ɗan riƙe ƙanƙani a hannunmu. Kamar za ka yi tafiya ne ka sa kuɗi saura a banki, sai ka ɗan riƙe kuɗi kuma bai wuce ɗan 2,000 ba, ɗan 5,000 ba na shan ruwa a hanya, sauran kuɗin kuma yana banki. Daga ka je POS ka je ka cire, ba haka ba? Yawwa, ka je ɗan POS ɗinka ka cire. To Ibn Ubaira ya ce shi kenan, sai shi wannan mutumin yake gaya masa, yake cewa to kaga wannan ɗan uwana 'yan fashi suka shigo, muka ɓoye kuɗi a ɗaki, da 'yan fashi suka zo da dare, sai suka zo suka kawo mamaya. To ɗan wanda muka rage a hannu duk suka kwakwashe, wanda za su kashe suka kashe, wanda muka ɓoye kaga ya tsira. Saboda haka da safe na falka, gari ya waye, bayan waje ya yi haske, na nemi ɗan uwana sama da ƙasa ban gan shi ba. Sama yayi, na duba cikin gawawwaki bai mutu ba, ban ga gawan shi ba. Na yawo a cikin gari ne cigiya ban gan shi ba, ashe ya sullube ya tafi. To don haka wannan shine abin da ya faru. Don haka wannan kuɗi na daga nan ni da shi sai mun yi shari'a a lahira. To yanzu ga wannan Ibn Ubaira ya je an ba shi amanan dukiya, an ce mai kuɗin zai zo ya tambaye shi. Kuna tsammani idan bai da amana zai iya nunawa ga gwalagwalai ba har abada ba ya ci dukiyan? Shaidan yana ta riya masa, kusan shaidan ba wanda ya isa yi, shaidan ba zai kawo mishi hari ba, kowaye. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Ayya? Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Allah ya ce lalle shaidan maƙiyi ne, kuma ku rike shi maƙiyi ne. Da haka shaidan ko yaushe shi sai ya kokari ya jefa ma mutum wato
halaka, sai ya yi dai halakar da ɗan adam, baya so ɗan adam ya zauna saboda ƙyashi. Ya yi ƙyashi, yana haushin babanmu annabi Adamu, to baya so zuri'an annabi Adamu kuma su shiga aljanna. don haka shi yasa ba mutumin da ba a yana zuwa wajen malamai, yana zuwa wajen attajirai, yana zuwa wajen masu mulki, yana zuwa wajen aramomi, yana zuwa wajen ɗalibai, yana zuwa wajen mata, yana zuwa wajen miji, yana zuwa wajen dangoga. Ko yaushe shi shaɗan sai ya kawo muku hari. Don haka Allah ya kare mu, Allah ya sa mu ci jarabawar rayuwa. Idan kuma Allah ya jarrabe mu, in mun yi kuskure Allah ya yafe mana. To wannan sai shi wannan sai ya ce zo mana, sai ya zo, sai ce to zo mu shiga. Sai suka shiga cikin gida, sai ya ce kaga wannan akwatin? Ya ce kaga wannan gwalagwalan? Ya ce ya ce to naka ne. Ya ce haba karka raina min hankali mana, shi ya mamanta. Sai ya ce naka ne, ai wannan kuɗi da na ɗauka yanzu na biya ni ko sisi ban da shi. Na je kaji wadda aka yi, na je zan sai da riga na jingina a jikin ƙofa, na ga ɗan uwanka yana mutsul-mutsul, na je ya ce enabi, na je na sayi enabi na ɗauka na kawo mishi. Bayan ya sha ya bani wannan akwati, ya ce an ji Antone, ya ce mai akwatin nan zai zo ya nema, za mu gamu da shi. Ina tunanin yaya ta ina zai zo, gashi nan ka zo, don haka wannan naka ne. Abunda na ɗauka na biya kuɗin dinarin enabi da ya sha, abunda na ɗauka kuɗin abun hawa da ka ɗauke ni yanzu shine na biya, amma kuɗin gashi nan ban taɓa komai a ciki ba, duka naka ne. Ya ce ɗauka rabi, ya ce a'a ba na so, naka ne ɗauka, ai tunda Allah ya sa mun haɗu da kai, naka ne ɗauka ka karɓa. To ku bi ni bashi, a can gaba zan yi bayani, sai wani rana zan faɗa da labarin ya ƙare. Don ba zai yi mu ƙarasa ba, yana da tsawon labarin. Saboda haka to shine Allah yake cewa a nan Imamul Bagawi ya kawo wannan kissa, a falam yasiru fil arabi, idan kun yi tafiya a bayan ƙasa, fayanzuru, za ku duba, za ku gani abubuwan da yake faruwa a bayan ƙasa, za ku gani. To shine sai ce mai أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها Allah sarki, فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. mun ji shi. ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. ويستعجلونك Allah ya ce suna gaugawa bil azabi, cewa lalle wato suna nema wato azaba ya sauka. wala yuflihu Allahul wa'ada, kuma ubangiji ba zai saba alƙawarinsa da yayi niyya ba. Duk mutanen da suka saba ma Allah alƙawari, mun kaje babu imani, ba la ilaha illallah muhammadur rasulullah, zaka tafi wuta. Saboda bai yiwa ka je da la ilaha illallah baka yadda da manzon Allah ka shiga aljanna ba, bai yiwa. Sai ka hada kalimatu shahada cikakke kenan. In ka ce la ilaha illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah, sai ka sa muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to zaka tafi aljanna. Saboda hillat lahum shafa'a, shine yake da hurumi na ceto wanda aka bashi ranar lahira, shine annabinmu, annabin rahama, annabinmu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka dole ne ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma Qur'ani ya gaya mana ba a cewa mun yadda da wannan annabin, ba mu yadda da wannan annabin ba, duka annabawa mun yadda da su. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la
لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. تو آمن الرسول manzanni duk ku yi imani da manzanni, yana daga cikin wato cikan musulmi ya yi imani da dukkan annabi Musa, annabi Salihu, annabi Hudu, annabi Nuhu, annabi Idris, annabi Sulaimana, annabi Dauda, annabi Ayuba, annabi Yunusa, annabi Ilyas, annabi Adamu, duka waɗannan manzanni ku yi imani da su. Annabi Nuhu ku yi imani da su. Waɗannan ku yi imani da waɗannan annabawa. In ku yi imani ba ku cire waɗansu kun ce kamar yadda Yahud akwai annabawan da suka yarda da su, akwai annabawan da ba su yarda da su ba. Idan kana binciken karatu za ku ga waɗansu sun ce annabi Adamu ma ba annabi ba ne. In kuna binciken karatu ba za ku gani irin abubuwa, shi yasa muke karanta muku hukunce-hukunce, ku tsaya ku nemi ilimi domin ilimin ya muku amfani. Allah ya mana amfani. Allah karka ba mu ilimin da za mu je muna jayayya da mutane. Allah muna roƙonka ilimin da ka ba mu daidai abin da muka sani, Allah karka sa mu zo muna faɗa da ƴan uwanmu musulmai. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada. Kurakuran da muka yi na ilimi muna roƙo Ubangiji ya yafe mana. Allah ya ce to su wannan suna gaugawa, kafirai suna gaugawa cewa azaba ya sauka gare su. Har su An-Nadr bin Haris sun yi wannan gaggawa, suna cewa in gaskiya ne wannan alkur'ani to ka ce Allah ya sauko mana da ruwan dutse. wa idh qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik فأمطر علينا هجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. تومي الله يفعل أمسو. وما كان الله مؤذبهم وأنت فيهم. يا ينصبا. وما كان الله مؤذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. kun ce ai muku azaba su An-Nadr bin Haris Qurayshawan Makka, bai yiwa kuna tare da manzon Allah ga mu'mine kewaye ku ce ai ruwan dutse. In an yi ruwan dutsen ai azaban Allah in kuka tsokono masifa yana taba wanda da wanda ya sani da wanda bai sani ba yake taba shi, kuna so ya taba su? In ku ba ku yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, to ƴaƴanku ai za su musulunta, za su yi imani da Annabi Muhammad, kuma haka aka yi. Kun gane wa an tafi ai akwai wanda za su yi istighfari su tuba. Ga Suhailu bin Amr yana bata manzon Allah, shi Qatibul Quraysh. Sayyidina Umar yace manzon Allah ka mini izini in je balla hakoran gabansa. Yace a ka bar shi, wata rana bakin sannan da yake bata ni da shi, wata rana da bakin kuma zai yabe ni. Haka kuma aka yi. Lokacin da manzon Allah ya rasu, gari ya rikice ko ina. Madina manzon Allah ya rasu, tunda a Madina ne. Labari ya iso Makka, aka zo ai Muhammadu ya rasu, ya mutu. To suna faɗan wannan, to sai mutanen Makka sai suka fara cewa mu za mu koma bautan gumakanmu, a ɗauko gumaka a dawo da shi cikin Kaba. Shi wannan Suhailu bin Amr shine yace kash, shine ya speech ya fito ya ce Qurayshawa kar a same ku da abun kunya, kar a same ku da abun kunya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu sun matsa ya fita ya bar garin, sa'annan kuma bayan an karbi musulunci an musulunta, yanzu kuma a same mu ne da mummunan magana, mu ne da mummunan aika-aika, a ce kuma mu ne farkon fita musulunci, mu muka yi farkon sanadin fitan shi barin Makka, a ce kuma mu ne farkon kuma dawa kafirci. Ba daidai ba ne wannan, yayi speech kuma suka ce gaskiya ne, sai aka daina. Bakin shi ya amfani ko bai yi ba? Ya musulunta ba. Suhailu bin Amr sunan shi. Saboda haka wata rana makiyarki wata rana za ta zama masoyiyarki.
wata rana kuma masoyiyarki yadda duniya yake canjawa upside down, wata rana masoyiyarki kuma sai ta zama makiyarki. Wannan duniya ne haka. Wata rana kina kallo da kishiyarki kina zaune lafiya sai a samu wata munafukar Allah ta zata ce kina binta sau da kafa, har anko kaya kuke yi iri ɗaɗɗaya kuke ɗinkawa kamar 'yan tagwaye, ai kishiya ba 'yan goyo ba ne. Ina kallon ƙoƙarinki baki zai sharrinta ba ne, baki zai sharrinta ba ne. Sai ta ce ayya ni ko na gani gashi baki ga inda ta zo har ta zo ta zauna a gefe ta gaishe ki ba. Ina munafuka, aini tunda naga idon ta fiki to mutum ya zo yana gaishe ka sai ya kura maka ido ya bude ido ya yi full, ai dole ya dinga ya dan kyafta idonsa. Ai kyafta idon nan cajin batir, kamar cajin batir ne. Wai ta ganta tsaban tana so ta yi sharri, wai ai na ganta da ta zo, wai da ta zo sai naga idon ta yana haka tun da naga idon ta yana haka nan munafuka ce. Kai mutane akwai sharri, ba za so su ga mutum kuna mu'amalar kirki sai an nemi wani hanya an bata. Ba kyau, ba daidai bane wannan, kar ku yadda da wannan ɗabi'a ne, wato ko kun kawo shi cikin musulmai ba ɗabi'a ne na mutanen sahaban manzon Allah ba. Lokacin da ba a shiga musulunci ba a yi musulunci ba ake yi, amma da aka yi musulunci duk sai aka tuba, aka wanke zunuban nan duk, aka ɗauki wannan smuggling aka bari, sai aka bar musulmai na kirki amana, na kirki gaskiya, na kirki ba ƙarya, na kirki ba gulma, na kirki ba hasada, na kirki ba yaudara, na kirki ba ha'inci, na kirki babu abun nan babu za'ida. Kusa akwai matan da fata kware da sharri, tana zaune kuma wallahi ita musulma ne, kina wucewa kawai sai su sa fefayinki. Wallahi na san babu a Najeriya. Wata ko dan haske aka ga kike yi, kina dan haske kina wucewa sai a ce bleaching take. wata kuma ana kallo ta yi dan dinki, mijinta ya saya mata kaya dinki, ko kuma ta je ta dan canja kayan daki, ya ce mun ga wance ta canja. Wallahi ina kuka fito? Kai ai wance wallahi dakin ta yayi kyau, tun ramadanan ne yana zuwa ta canja labule, ta canza carpet din fa kwata-kwata fa carpet din bai wuce 3,000 ba fa. Yanzu ne ma abubuwa ya tsada, ko ba ga bane? Da carpet ba 700 bane, abubuwan yanzu ya tsada kwata-kwata 700 fa. 1,000 nan da za a bayar Allah rama irin 1,000 kan nan, 1,000 nan a baka canjin 300 akan 1,000 nan. Labule da kwata-kwata bai wuce 300 ba, za ka saya da 50 ba. Yar ƙwaya-ƙwayan nan ba akwai ta ba, na masu fansi masu kuɗi ne ake zuwa wannan. To ɗan labulen nan da ta canja, dukkan abin da ta canja, kujerun ma kafinta ta bayar aka sake gyara, aka mai da tsohuwa yarinya, ba wai sabbin kujeru ta saya ba, aka ɗan ciccika fom inda yara inda irin yara ƙanana masu tsula fitsari akan gadon nan, sai sun girma ba sa ma iyaye shara da biyayya. Fitsarin kwancen ki in aka yi lissafi da kika yi ma jatumanki, in an yi har kin rubar mata da katifanta ya zama kaman kwale-kwale. Amma kin zo ba kya shara, ba kya gyara mata ɗaki, ba kya tambayanta me zaki ci. Yara ƙanana fa yanzu wanda suke tashi, in an ce uwan ta sa, ba sa ma uwan shara ko wanki ba sa yi. Za mu zo mu saka gasa, bari mu je azumin ya kai 15 za mu zo mu yi tambayoyi. Duk wanda ta san tana yin abun alkhairi ma iyaye za mu yi kyauta. Allah ya muku albarka. Amin. Wasu ta ce, ina kika fito? Na fito, ai baki gani ba. Ita wannan tana santi tana sa albarka. Ai wallahi Allah ya saka yanzu wannan Allah ya bude musu ni'ima. Ta canja carpet, ledan ɗakin baki gani ba, gwanin sha'awa. Baki ga kujerun ba, gwanin sha'awa. Baki ga labulen ba, gwanin sha'awa. To sai wannan in ta ji in dan dama kenan, mai dan dama shine ba za ta kushe a wajen ba. Ita ma sai ta daka yajinta, wato sai ta daka abin nan ya mutsine ta kenan, za ta je gidan. In ta shigo gidan tsaban abin nan ma sai ta shafa kafet din ta ji, sai ta ja haka, in ta ja layi haka, in ka samu shaidani ma da reza za ta zo a boye, sai ta ja da reza, ta ce haka ba. Ita zana da reza, a ce yara ne suka zana, alhali ita ne ta zo zana. Inda zai ta ce ai kafet din ma
kafet din ba mai kyau din ta saka ba, labulen ma sai ta rike labulen in ta yi hakan na sai ta rike labulen ma ana ta cewa wai ta gyara daki menene kafet labulen ma fa roba ne. Ha to labule dole mana da roba mana a jiki, to ina ruwanki gwaggo ke dai kullum dai sai kin nemi bala'i, kullum dai sai baki zuwa zauna lafiya. In ta ga daman sharri kuma sai ta ce mu dai mun san inda ake samo kuɗin, tunda dai mu ba ma lalube aljifin miji, ba ma sayan kaya da kuɗin haram, oho dai gara dai mu yi haƙuri da talaucinmu. To waye gaya miki wadda kuɗin haram ne ta sayi wannan kayan ɗaki? Wannan ƙananan magana ba ya rabu a mata ba, ko ban faɗa muku ba wallahi haka yake. Haka yake wannan baya rabuwa akan wannan. Da haka ba daidai bane ku mai da hankalinku, ku cire hankalinku a irin waɗannan. Ku ɗalibai inda aka san ɗalibi, ina za ka je makaranta, ina za ka je ɗaukan ƙur'ani, ina za ka je ɗaukan hadisi, ina za ka je karatun fiƙo, ina za ka je tilawa, ina za ka je gidan da mai addini. In kika ga ƙawan da bata damu da addini ba, babu sallah babu salati, ko ma gidan da za ki je ki yi ƙawa da ita wanda in lokacin sallah za ta ce wake up tashi mu yi sallah, azhar yayi tashi mu yi sallah. Kika je gidan ƙawa ana ta labari, azhar ya zo ya wuce fiyan, la'asar ya zo ya wuce fiyan, to ke ki dinga koya mata a tashi aje ayi sallah, saboda duniyan nan zaka mutu ka bar shi. wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم والمؤمنون والمؤمنات wato muminai maza da muminai mata ba'aduhum awliya'u libab, wato shashin su ga shashi wato masoya juna ne, masu ƙaunan juna ne, masu tausayi ne. Yadda suke so su shiga aljanna haka suke so yan uwansu mumine su shiga aljanna. Amma ke duka ke ƴaƴanki duka ƴaƴanki na gari, ƴaƴan mutane duka ƴan wuta, ke ƴar aljanna duka mutanen anguwa ƴan wuta, ke ba kya gulma duka sauran mutane masu gulma, ke ba kya ƙarya duka sauran mutane masu ƙarya. Wannan wani irin hukunci ne? Ya za ku ɗauki ƴaƴa mata ku ce na Allah, ƴaƴa maza ku ce naku? Alakumu zakaru wa lahul unsa tilka izan ismatun bizan. Wannan wani irin rabo ne? Yaya za a kawo a ce mai gida ya kawo sabulu, kasan wannan ina maganan nan ba irin na birni, ai ana kawo wanda suke da wadata ana kawo musu katon ne, amma wanda babu wadata in aka kawo yankan kusa aka zo aka aje, matan sai a ce ɗaya uwar gidan raba, sai ki raba ma wancan bora ne, in ta yi magana a ce ta cika magana, sai ki yanka nata karami, sai ki fara ɗaukan naki. Wannan wani irin rabo ne? Ai in kin yi rabo a gaskiya, in dai kin raba daidai, in kin bari in koya muku yadda ake rabo. In kin ɗauko yankan kusan nan, in kin aje, in kin yanka shi kat, to sai ki ɗaura shi akan sabulun, sai ki sake yankawa, ya zama rula kenan, sai ki yanka shi kat, to kaga zai yi. Idan ya je na ƙarshen ya zama ƙarami, to ke sake ɗauki ƙaramin, ko kuma ki bar su su gama ɗaukawa. A ce yaya naki, ko kuma ɗauki naki, ce ganawa. Idan a ciki masu tausayi da masu imani, Allah zai kawo miki wani hanyar da baki a tsammani. Sai a ce yaya naki ya zama ƙarami, ta ce ba komai, ai ni na raba ku, to ai tunda rabon ya zo ga inda yayi, a ciki zaki ga wata mai iman zaki ta ce a'a wallahi ni ki dauka nawa, ki bani ni karamin tunda ni ban da yara da yawa, dan ba ni wallahi wannan ma ya ishe ni. Ta ce a'a ba komai, ba komai, ai duk ɗaya ne, ba komai. Wata ba idan ta zo sai ce a'a nan na gani wai in an kawo to me, in an kawo wai yanzu in za a yi to shinkafan ba za a auna da gongomi ba? Yanzu inda ake wahalan nan ba za a je a auna ba? Ai duk abin da za a auna ya fi albarka, ko da gongomi ko da mudu. Manzon Allah shi ya yi addu'a ya ce Allah ya sa albarka
abin da za a auna da mudu. Saboda haka ashe ke yanzu a iliminki na mata, ke yanzu baki san adadin gongomi nawa za a dafa mutanen gida su ci ba, baki sani ba. Haka kawai zaki zo ki kamfaci omo, ki kamfaci shinkafa, ki je ki dafa. A dole wai ke mai kirki ki je ki dafa shinkafa a bar shi ya zama an zubar a dustbin. Ba yayin zubar da abinci. Wata ma kanzon ne za ta ɗauka ta shanya shi ya bushe, ta daddaka shi, ta ɗan barbaɗa wani kuli-kuli ko gishiri ko yaji haka yara su ci. In ka fito da wanda ya ci basmati da wanda ya ci kanzo an barbaɗa, in an fito a skin ba a ganewa. Ko ana ganewa? Wani in ka ji wahalan da ya sha a duniya kafin ya zo ya zama kwalkwal kwas jikin shi kamar koyin, in ka ji wahalan, in aka sa ka wani wahalan kai mutuwa ma za ka yi. Amma gashi na ya rayu. Haka wahala ba ta kisa wajen biyayyan aure. Kuma a gidan aurenki ko kin ji wahala, ki yi haƙuri ki bi Allah, ki ɗauka cewa kina ibada ne. Don kana ruwan sama ka tsaya sahun sallah, an tada iqama, Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai ruwan sama sha, sai ka ce na fasa sallan. Ko ruwan tun da an ga an fara ka yi kabbaran harama ka shiga, ba wajen da za ka yi karka ce na fasa sallan, daure ka yi sallan. In ruwa ya jika ka, wannan special jika ka da yayin ma ibada ne. Amma wai a zaman aure, wai wa namiji ni ne zan zo ta naƙusa hanjin da tana haka, ni ne zan zo ina wa miji me yayi haka. To sai menene an baki in baki biyayya ba miji ba, ai zaki bautan da babu lada. To menene kuma ni mamakin mata da suke cewa a sake sunan ma. To in an sake kin yau in an sake kin ba tare da laifin miji ba, shikenan kin je kin zama mai kuɗi ko kin zama mai arziki ko kin zama mai abun nan, kin zama walwala, kina morewa. Gara ki ta masa addu'a Allah ya bude mishi. In Allah ya tashi bude masa, in ya bude wallahi zaki zo kina fantamawa, ki ta rigiman da kika ga dama. In kika ga dama ma shi yana da kuɗi ma, ana cewa alhaji wane in ya zo kawai sai ki ɗauko hulansa sai ki ɗauko ma sai ki ɗan gwada a kanki, ko kuma ki ce ɗan gwada mini haka ƙwalelansu. Hakan shi ya san wahalar da kika sha kika daure. Su 'yan matan yanzu kuma su kuma matsalansu su kuma ba duka ba na san babu a Najeriya, ni fa ba 'yan Najeriya, babu a Najeriya. Ita kuma in ana neman ta tun daga waje, me ka ci? Ka yi breakfast kuwa? Ko ka yi dinner ko ka yi lunch? Kar ka zauna da yunwa. In ka aure ta zaka gane kuskurenka. Kana auren ta zaka ganta da waya ta zauna a gefe tana tattaba waya. Wai wani ma an ce wallahi ina jin yunwa, sai ta ce honi wallahi ni na manta, wallahi na dauka ma ka ci. Wata manta da kuma a waje kullum ka ci abinci, me ka ci? Kar ka zauna da yunwa baby. A'a yar baby ne. Wai ka zauna da yunwa. Sai da sassafe kuma an zo za a yi magana dumame, wani a teburin mai sha yake karyawa. Wani duk abincin da kuka sani mai gida ya kawo a gidan wallahi, amma baya karyawa a gidan. Sai in an je ta ce ni anan sai ya bar ni, ina nan na kwanjame, na kwailele, na rame, na zama kamar sanda. A'a kin zama bulala. Ba daidai bane ku 'yan mata, in an aure ku ciyar da mai gida. Haka iyayenmu mata muka samu, iyayenmu na da za mu zo mu samu an aje ma mai gida abinci, an ɗauko tuma ƙasa an rufe, an ɗauko ruwa an aje komai, sai ka ga mai gidan nan ram bai da kuɗi amma bulbul. Amma miji yana nan ga abinci a gidansa, amma ta bar shi wuyansa ya zama kamar lema, kullum yana cikin yunwa, ba abin nan. Ita kuma a dole ita kullum tana leƙawa wa yake so, wa ya gani. Mun ji ko kare ƙara aure, kaza muni gara wallahi ya zauna da talaucin, sannan ma mu mutu da talaucin nan. In namiji yanzu ya samu dan kuɗi sai ki ga da cewa zai ƙara aure. Ne haka ne, duk abin da Allah ya rubuta zaka samu sai ka samu. Saboda haka
wannan azumi watan Ramadan da ake ciki a kyautata ma mazaje. Ramadana ba a so mata ta bata ma mijinta rai. Ramadana ba a so mata ta dinga tsokanan miji. Ramadana ba a so mata ta yi abinci a latti. In ba za ta iya yi ba, in akwai gidan mutane da yawa sai a nemi house girl su dafa abincin mutanen waje. Abincin gida mata ta ɗauki abincin gida kuma ta dafa ma shi mai gidan. Shi yasa kuke ganin ake faɗa da iyayen miji, saboda iyayen miji suna kallo ɗansu ya kawo cefene, ya kawo nama ko 1 kilo ko half kilo, ya kawo shinkafa ko forin ko 'yar gida, ga wake, ga taliya, ga ainihin abubuwan girki, ga somolina, ga ainihin somon bita, duka gashi nan. Amma haka za su bar mijin nan, tana kallo an bar ɗanta yana jin yunwa, kuma lokacin da ta auri mijin ba haka ta same shi da yunwa ba. To idan ma haka ta same shi da yunwa, in ta bar shi da yunwa ya ƙara ƙwanjamewa, ai ta ɗauki mugunta, ta yi mugunta kenan. Don haka ba daidai ba ne. Ku mata kada ku ce wai buba bayi ba ne. A cikin Ramadanan nan ba zan zauna ga azumi yadda kake jin, wata ba sai ta ce yadda fa kake jin wahalan azumin ni ma haka nake jin wahalan azumi. Ana ya gada baki ana yi. Wata kuma in ka samu kawa shaidaniya sai ta zo ta ce azumin nan naga duk kin yi baki kin kokkode. Ita kuma sai ta ce wuta, matsowa kusa da wuta, wahala mijin nan cin tsiya ne da shi. Ham in ya samu yadda kaza yana zazzare ita tana gulman mai gidan ta mai gida ba gulman mai gida. Ku mata ƴan mata ba gulman mai gida. Ku tambayi iyayenmu mata da taɓai, girma miji ake yi kamar sarki. A ba shi ruwa ya sha, a ba shi ruwan wanke hannu. Ƙwarai kuwa, na gode ƙwarai. La ba kuma mazajen ku bibita, subhanallahi. Ai miji bibita ake mishi ko ba zafi, ki dan ɗauka kira dan mishi bibita, dan gumin na dan share. A ce I love you baby. Haka ke yi ma mai gida, amma kawai kun zauna kawai kuna kallon mai gida. Wata ma mai gida har ya zo ya gama abin da zai yi a cikin ɗaki, tana zaune. Sai ta ce to ai na riga na aje kayan abinci komai. Zama ake yi a gaban mai gida, ana lallashi shi, ana gaya masa maganganu. Mana haka ake yi ma mai gida, ana girmama miji. Bari ba ku assignment, ku je ku duba. In kuka samu dottijiya wanda ta kai shekara 60 da wani abu, ku je ku duba, in ba mijinta yana nan za ku ga kullum suna tare da shi. Har in ana wasan jika da kaka sai ka ga an zo an ce kai dan tsoho da dan tsoho din nan kullum kuna nan kuna zaune, wani soyayya za ku yi ku bayan ku tsofi ne ma. Kun gane? Haka za ku gansu kullum suna nan suna istighfari, suna haidala, suna tahmida. Amma ku kuna nan a yi gaye kayan ma, wata ma kayan ma an ɗinka ga kayan kala-kala, kullum bata nan sai ka ga tana nan jikinta kamar injin markaɗe, futu-futu da ƙullun wake. Ba wanka ba tsafta, belle gyara kai. Kan nan yana nan dusu wayo lokacin sanyin nan, wata a gaban mai gida ma za ta fara haka. Wai kuma a gaban mai gida, wai kai da yake kwas. Ba haka ya mata, ba haka. Kar ku tufar da yawo a gaban mai gida, ba a face majina a gaban mai gida, ba haram bane, amma bai daga cikin harkan zamantakewa. Wata in ta yi fi ta face kuma sai a sake shafawa na sarkin kazamai. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya muku albarka. Ba ku son albarka? Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya ba ku zaman lafiya da mazajenku. Wanda ba sa son miji ya ƙara aure, Allah ya sa kada ya ƙara. Wanda suke son miji ya ƙara kuma Allah ya sa ya ƙara. To Allah ya sa mazajenku su ƙara aure. Yawa ku yi daidai. Allah ya zauna da mu lafiya. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya zauna da jihohin Najeriya lafiya. Allah ya muku albarka. 'Yan midiya Allah ya musu albarka. 'Yan jaridunmu Allah ya musu albarka. Lauyoyinmu Allah ya musu albarka.
maluman mu Allah ya musu albarka, alaramomin mu Allah ya musu albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu ya gafarta musu, mu ma Allah ya sa mu cika da imani. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.